إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة كل بدعة ضلالة كل ضلالة في النار baka yan uwa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh barkan mu da saki haduwa a wannan rana ta asabar wadda ta yi daidai da 11 ga watan al-muharram hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shekara 1445 wanda ya daidai da 29 ga watan 7 shekara ta 2023 miladiya kamar da muka saba muka haɗu a wannan masallaci mai albarka domin karatun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin littafin riyadus salihin littafin Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf an-Nawawi wanda ya rasu shekara na da 676 bayan hijira muna jaddada masa addu'a Allah madaukakin sarki ya ba sakamako na alkhairi dan ba manta ba mun fara karatu a cikin babu alamatu hubbillahi ta'ala al-abdi wa hassa ala takhalluq biha wa sa'i fi tahsilaha to babu dake magana akan alama ta son Allah ga bawa wato alamar Allah yana son bawa mene ne alama da za a gani to shine hadisan da za malam ya kawo karkashin wannan babi za su yi tsokaci akan wannan ibara wal hasa ala takhalluq biha da kuma kwadaitarwa akan mutun ya dabi'antu da waɗannan halaye da za su sa Allah madaukakin sarki ya so bawa wasai fi tasila da kuma kokari da kai kawo wajen ganin cewa ka samar da wannan dabi'a a gare ka idan ba manta ba dama dabi'a ce ta a mawallafin wannan littafi cewa duk lokacin da ya bude babi to yakan kawo ayoyi da suke da alaka da abin da ya magana a sama malam ya kawo ayoyi guda biyu ayat da ke cikin suratul al-imran da kuma ayat da ke cikin suratul ma'ida قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني لكم يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه ولن سنة آيوين دم على يبود يوانا بابي دسو سنم سيكما مكتشيك بدا مغانا أكان حدثي أكار كشن وانا بابي وانا بالا يبالا كاو حديثا أبي هريرة وانا إمام البخاري يبتر shine hadisin nan wanda yake cikin 40 nawawi sanannen hadisi ne a dukkanin daliban ilimi da suke karatu na hadisi hadisin man adali waliyan faqad adantuhu bil harb mun karanta wannan hadisin a satin da ya gabata kuma har mun je karshe sai dai kawai abinda za mu dan yi tambihi a gare shi wanda abubuwan da shi hadisin yake magana akan su a dunkule hadisin yana magana ne akan ababe guda hudu kadai abu na farko idan mun dauko zamu ga manzon Allah ya ce Allah yana fada cewa man adali waliyan kenan wanda ya gaba da waliyina ko masoyina satin da ya gabata mun fadi wane ne waliyi in yi bayanin shi kamar yadda ya zo a cikin alkur'ani mai girma Allah madaukakin sarki yana cewa ala inna awliya allahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanun ku saurara waliyan Allah masoya Allah ba su da
damuwa ba su da bakin ciki a gobe da kiyama. Su wane ne waliyan Allah? Sai Allah ya ce allazina amanu wa kanu yattaqu. Su da waɗanda suka yi imani kuma suna da takawa. Kenan abinda ake bukata kawai ga mutum ya zama wali shine imani da takawa. Kenan ba a samun wali dole sai cikin musulmai. Sai mutum ya yi imani da Allah. Mun kawo wato a siffar masu imani ko rukunan imani mun kawo su a satin da ya gabata, wanda manzon Allah ya faɗe su a cikin hadisi na biyu a cikin arba'un nawawi. To dukkanin wanda ya cika waɗannan ka'idojin to shikenan yana da imani. Abu na biyu sai kuma attaqwa, a samu kuma bawa yana da takawa. Muka ce kuma wannan bawan namiji ne shi ko mace? Shi waliyi ba ana nihin namiji kadai ke zama waliyi ba, banda mace. Ana iya samun waliyi namiji kuma ana samun waliyi ya mace. Kawai dai sharadin su ne allazina amanu wa kanu yattaqun. A samu cewa mutum yana da imani, mai imani. Ana abinda muka yi magana na rukunan imani a satin da ya gabata guda shidda, shikenan. Kai imani da Allah, kai imani da mala'ikun Allah da littafan Allah, kai imani da manzannin Allah, kai imani da tashin alkiyama, sannan kai imani da kaddara ta alkhairi da ta sharri, shikenan. Imani kuma shine ka yadda, ka sakankance bisa yaqini a zuciyarka cewa waɗannan ababen da aka lissawo guda shidda tabbas haka suke. Kai imani akwai su, ka yadda cewa akwai Allah madaukakin sarki, ba a iya zuwa inda yake, ba a iya jin kamshin shi, kuma ba za a iya jin zancen shi ba ko maganar shi, amma kuma akwai Allah, kuma shi kadai ne, kuma yana sama. Zuciyarka ta hakikance wannan. Kai imani akwai manzanni, manzannin Allah su ne wasu mutane da Allah ya zaba ya turo su da sakon shi zuwa ga al'ummar duniya. Kai imani akwai waɗannan mutanen, amma duka waɗannan mutanen ba sauran wanda zai ƙara zuwa ya ce shi annabi ne. Na ƙarshe shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai imani da mala'iku, mala'iku su ne wasu halittu da Allah ya halicce su da haske, mutum ba zai iya ganin su ba. Ba su cin abinci, ba su shan abin sha, ba su saba ma Allah, haka Allah ya halicce su. Kai imani akwai waɗannan halittu. Sannan kai imani da littafan Allah, dukkanin littafin da Allah ya saukar daga sama zuwa ga mutane wanda ya ba manzanni, kai imani da su. Su At-Taura, su Injila, su Zabura, su Suhufi Ibrahim da Al-Qur'ani, duka kai imani da su. Sannan kai imani da ran tashin alkiyama, cewa wata rana wannan duniya za ta zama babu. Za ta zama babu, dukkan mutane za su zan sun mutu. Kuma dukkan mutane za a tada su bayan sun mutu a je a yi musu hisabi a wannan rana. Ka yadda cewa wannan rana akwai ta, kuma za ta zo komai yadda aka dade. Sannan kuma ka yadda da kaddara ta alkhairi da ta sharri, ma'ana duk abin da ya same ka to haka Allah ya so ya same ka. Ba wai rishin dabaraka bace, ba rishin azancinka bane, ba rishin wayenka bane ba, Allah ne ya rubuta maka sai ya same ka. Manzon Allah ya ce wa ma asabaka lam yakun liqta'aka وما اخطاك لم يكن ليصيبك. Duk abin da zai same ka ba zai kuskure ma ba, indai Allah ya rubuta zai same ka sai ya same ka. Sannan duk abin da ba za ka samu ba ko ba zai same ka ba, to hikima ka da dabaraka da wayenka ba su kawo ba shi. Ka yadda da wannan, to waɗannan su ne rukunai na imani. Duk wanda yake da waɗannan ya sakankance da yaqini, to mai imani. Sannan sai takawa. Shi kuma takawa shine tsoron Allah. Malamai suka ce imtisalul ma'murat wa ijtinabul manhiyat, kokarin lazumtar yin abinda Allah ya ce kai gurgurdan yadda kake iyawa, sannan barin abinda Allah ya ce ka bari. Wannan shine takawa. Duk wanda aka same shi da wannan ababen guda biyu, to wannan sunan shi wali, namiji ne shi ko mace? To manzon Allah ya ce hukuncin gaba da wali wannan mutumin wanda ke da wannan sifar. To a cikin wannan hadisin mun ji hukuncin gaba da wannan mutumin shine duk wanda ya gaba da waliyin Allah, to Allah zai shirya yaki da shi. Kaga wannan ba karamin hadari bane ga bawa ya samu kanshi cikin irin wannan hadarin.
abu na biyu da shi wannan hadisin yake magana shine abinda Allah ya fi so a karan farko gabawa shine ya aikata ayyuka waɗanda Allah ya wajabta mishi abinda Allah ya ce maka wannan wajibi ne ka yi shi to shi Allah ya fi son ka yi karan farko kada ka kama abinda yake nafila ne kamar farilla kada a same ka duk shekara sai ka je umara ko kuma so ɗaya so biyu saboda kana da hali ka je umara amma ko baka taɓa zuwa aikin hajji ba wannan aikin banza kake yi ba amfani ka riƙa yin abinda yake nafila ne kuma ka saki wajibi a same ka da ƙoƙarin kiyaye salloli na nafila kana ƙiyamul layli amma ko baka zuwa asuba cikin jami wani lokacin ma sai rana ta fito kai kaga wannan kana sakin abin da yake wajibi kana kama abin da yake ba wajibi ba dan haka ba abin da Allah ya fi so ga bawa ya tsare sai abin da Allah ya dora mishi na wajibi idan sallah ce sai a ga kana yin waɗannan sallolin guda biyar cikin jami idan azumi ne ka kiyaye azumin ramadan idan aikin haji ne a ga cewa ka kiyaye zuwa aikin haji din ba umara kawai kake ba idan sadaka ce zaka yi sai ka fara yi da zakka idan Allah ya baka dukiyar da ta kai nisabi kada a ga kana da kyauta da sadaka amma ko baka zakka kuma dukiyar ka ta isa ka saki wajibi ka kama abin da ba wajibi dan haka abu da biyu cikin wannan hadisi cikin abubuwa hudu da hadisi yake magana shine wato kiyaye wajibi a karan farko gabawa sannan abu na uku bayan mutum ya kiyaye wajibi to ayyukan nafila na sanya Allah ya so bawa bayan kiyaye wajibi da kai to sai ka lazumci kuma ayyuka na nafila dadi kenan su ne dadi su ne ƙari akan abin da Allah ya wajabta maka yanzu azumin watan ramadan a shekara shi kadai ne aka ce wa ka wajibi to amma kuma ga azumin tasuwa ga azumin ashura ga azumin litinin da alhamis ga azumin ayyamul bid ranaku guda uku na kowane wata 13 14 15 ga azumin sittu shawwal ga azumin arfa ga azumi na farko na zulhajji wato goma farko kenan waɗannan kwanukan ana son azumtar su ga wanda yake da iko in banda kwana ɗaya na rana goma ga wata din to kaga waɗannan ayyuka ne na nafila idan ka cika sa ka yi ƙoƙarin kiyaye wajibi to kuma sai a ga kuma kana ƙoƙarin kuma shiga cikin abin da yake nafiloli to abu na uku cikin abin da shi hadisin yake magana kan shi shine lazumtar ayyuka na nafila bayan kiyaye wajibi to wannan abun yana kawo ma bawa Allah ya so shi wannan shine muhallin shahid na shi wannan babin shine muhallin shahid na babin hadisin nan ne muhallin shahid na shi wa ma taqarraba ilayya 'abdi bin nawafil ahta uhib bawa na bai kusance ni ba da abin da yake nafila hata sai na so shi to kaga shine abu na uku kuma shine muhallin shahid na babin sannan abu na hudu wanda shine abinda hadisin ya magana shine idan mutum ya kiyaye wajibi da nafila to Allah zai amshi addu'arsa bala Allah madaukakin sarki wanda ya kiyaye wajibin abinda Allah ya dora mishi sannan ya kara da nafiloli to Allah madaukakin sarki yana amsar addu'arsa idan ya daga hannu ya addu'a to sai Allah ya amsa idan ya daga hannu ya roki Allah ya kare shi daga kaza to sai Allah ya kare shi wannan kuma ka'ida ce da Allah madaukakin sarki ya sanya ta ga bawa wanda manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya faɗi a cikin hadisin sa ingantacce manzon Allah ya ce ihfazillah yahfazka ka kiyaye dokokin Allah sai Allah ya kiyaye ka ihfazillah tajiduhu tujahaka ka kiyaye dokokin Allah ka samu Allah a lokacin da kake roƙon shi kan wata buƙatarka sai Allah ya amsa maka kenan kaga in ka kiyaye dokokin Allah sai ka roƙi Allah kan buƙatarka to sai Allah ya biya maka to kaga ashe lazumta
da kiyaye dokokin da Allah ko kuma wajibin da Allah ya azama bawa sannan da dadawa a cikin abin da Allah kuma bai dora ma shi na wajibi ba da nafiloli to yana sa Allah madaukakin sarki idan kai addu'a sai Allah madaukakin sarki ya amsa Allah ya amshi addu'a ku waɗannan su ne abubuwa guda biyu a guda hudu da shi hadisin ya kumsa to amma bayan waɗannan abubuwan kamar yadda muka ce hadisin ya ambaci wasu ababe waɗanda wasu malamai bara gurbi suna amfani da waɗannan maganganu su yi izina da hadisin akan wasu aƙidunsu da suke son su ɗabbaka ga mutane wanda wannan kuma a karatunmu da muka yi na satin da ya gabata mun ɗan yi bayani da yake nuna ɓacin wannan aƙida da kuma rashin ingancin hujjar da suke yi da wannan hadisin musamman dai malamai na cewa babu wani sahabi da ya fahimci hadisin nan yadda su waɗannan mutanen suka fahimce shi mala mutanen da ke ganin cewa to yanzu wannan hadisin yana nuna cewa wai Allah yana iya komawa bawa na iya zama Allah Allah sauki wannan kaburat kalimatan takhruju min afwahihi in yaquluna illa kalima ce wannan kalmar da suke faɗi ta girmama ka ce wai Allah zai iya zama bawa kuma bawa zai iya zama Allah in yaquluna illa kadhiba wallahi ƙarya ce suke faɗi ƙarya ce tsagwararta masu wannan aqidar suna faɗin ta abinda ya sa ba buƙatar mu ta yin magana kanta mu dai nan bamu da masu wannan aqidar muna roƙon Allah madaukakin sarki ya tsare mana imanin dan haka ba daidai bane ba kuma wannan aqidar mummunar aqida ce ba ta dace da aqida ta sahabbai ba shi kuma musulunci ka cokan Allah madaukakin sarki tayi idan mun yi musulunci irin na sahabbai to shine muka samu kyakkyawar shari'a idan ko musuluncin mu yazan yayi daban da irin yadda sahabbai suka yi shi to sai mu koma mu gyara ba daidai muke yi ba su kawai daidai suke Allah tayi fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw idan kuka yi musulunci irin na sahabbai to kun samu shari'a wa in tawallu idan ku go kuskure fa inna ma huwa fi shiqaq hakika za ku samu rarrabuwa za ku kalkatse za ku watse dan haka in kun saki shari'a ta sahabbai to hakika mutane za su shiga cikin rudani ko ba za su samu kansu a cikin shari'a ba har sai in sun dawo sun bi tafarki na sahabbai wanda su sahabbai su ne almajirai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya sa mu dace dan haka wannan hadisin shine hadisin da muka kwana a kansa a satin da ya gabata wannan shine dan abin da zamu dora wallahu ta'ala alam zamu tashi hadisi na 387 tunda a satin da ya gabata hadisin mun kwana 386 wa anhu daga gare shi kenan abi huraira anan nabiy sallallahu alaihi wasallam qala idza ahabba allah ta'ala al-abda nada jibrila inna allah ta'ala yuhibbu fulanan fa ahbibhu fa yuhibbuhu jibrilu fa yunadi fi ahli as-sama'i inna allah yuhibbu fulanan fa ahibbuhu fa yuhibbuhu ahli as-sama'i thumma yudha'u lahu al-qabula fi al-ardi muttafaqun alayhi wa fi riwayatin li muslim qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam inna allah ta'ala idha ahabba 'abdan da'a jibril fa qala inni uhibbu fulanan fa ahibbuhu fa yuhibbuhu jibril thumma yunadi fi as-sama'i fa yaqulu inna allah yuhibbu fulanan fa ahibbuhu fa yuhibbuhu ahli as-sama'i thumma yudha'u lahu al-qabulu bil ardi wa idha abghada 'abdan da'a jibril fa yaqulu inni ubghidu fulanan fa yubghidu jibril thumma yunadi fi ahli as-sama'i inna allah yubghidu fulanan fa abghiduhu
فيبجده أهل السماء ثم توضع له البغضاء في الأرض. wannan hadisi an karbo shi daga Abi Huraira Allah madaukakin sarki ya kara masa yadda shine wa anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam daga annabi tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi kala yace idza ahabba Allah ta'ala al-abda idan Allah madaukakin sarki yana son bawa ko kuma idan Allah madaukakin sarki ya so bawa ana son ma ya riga yayi shi nada jibrila sai ya kirawo jibril malaika jibril kun san shi malaika jibril shine shugaban malaiku duka shine shugaba cikin malaiku manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace malaika jibril yana da fukafukai 600 fuffuken shi daya ya kai fadin farkon duniya da karshen duniya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace shi ya gan shi yadda yake a cikin halittarsa Allah ya gwada mai shi to Allah zai kira malaika jibril sai Allah madaukakin sarki ya ce mai inna Allah ta'ala yuhibbu fulana yace lalle Allah yana son wani sai ya kira sunan shi fa ahbibhu kaso shi fa yuhibbuhu jibril to sai malaika jibril kawai sai ya so wannan mutumin fayunadi fi ahli sama sannan sai ayi kira ko malaika jibril sai yayi kira yayye kuwa ga waɗanda suke sama mana sauran malaikun da ke sama to sai malaika jibril sai yayi kira inna Allah yuhibbu fulanan lalle Allah yana son wani sai ya ambace shi da sunan shi Allah yana son wani mana ya kira sunan shi wani dan wani Allah yana son shi fahibbuhu ku ba ku so shi tunda Allah yana son shi fa yuhibbuhu ahlus sama'i shikenan duk ma'abuta wadanda ke saman nan mala'iku kabrin ke sama su ma sai su so wannan bawa kun ga su mala'iku haka Allah ya halice su la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru haka Allah ya ce su ba saba ma Allah duk abin da Allah ya ce su yi haka kawai za su yi shi ba kamar bawa ba kamar mutum ba da aljan su mutane da aljani ko da aljannu su ne Allah yake cewa ku yi kaza sai su saba amma su mala'iku ba su saba ma umurnin Allah da Allah ya ce ku yi kaza kawai yi za su kun ga Allah madaukakin sarki sai ya kira mala'ika jibril ya ce mashi ina son wani kaso shi kawai sai ya ce ina son shi kawai yi so shi shikira an gaba sai malaika jibril ya kirawo dukkanin sauran mala'iku sai ce Allah yana son wani ku so shi kuma sai kawai sai so shi to daga nan bayan Allah madaukakin sarki ya sa malaika jibril ya so wannan bawa sallam malaika jibril ya gaya ma mala'iku saura duk su so wannan bawa manzon Allah ya ce summa yudau lahu alqabul fil ard daga nan Allah madaukakin sarki sai ya sanya soyayya ga wannan bawa a ban kasa kawai ku kuma mutane sai Allah ya sa muku soyayya shi wannan kuma malamai suka ce da aka ce sai a sanya soyayya shi ba ana nihin duk duniya sai ta so shi ba a'a ba ana nihin duk wurin shi ba ko duk jahar shi ko duk kasar shi ko duk garin shi ba haka ake nihi ba ana nihin galibin mutane sai su so shi idan gari ne yake ana ni mutanen garin to sai Allah ya sa galibin mutanen garin sai su so shi su kuma galibin mutane malamai suka ce kuma galibin mutanen kwarai kaga ba alsahi mutanen banza cikin sha'ani sai Allah ya sa galibin mutanen kwarai sai su so mutum idan ba haka ba ai kun ga annabawa da Allah madaukakin sarki ya halitta ya sanyo su ga al'umma su ne karan farko mutanen da Allah yake so shi yasa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace cikin annabawa Allah ya zabi annabawa guda biyar su yafi so to cikin waɗannan annabawan kuma guda biyar ulul azmi minar rusul kenan sai kuma Allah ya zabi guda biyu to kuma cikin biyu din kuma Allah ya zabi guda
kaga dukkansu annabawan Allah Allah yana son su to amma kuma daga cikin su akwai wadanda suka dara su daraja su ne ulul azam min ar-rusul su kuma cikin ulul azam din nan guda biyar su ne annabi nuhu alaihi salam annabi ibrahim alaihi salam annabi musa alaihi salam annabi isa alaihi salam sai annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam wadannan su ne annabawa guda manzanni guda biyar su ne manya daga cikin manzanni sun dara sauran daraja to amma kuma cikin guda biyar din nan su kuma guda biyu sun dara daraja su ne annabi ibrahim da annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam su kuma cikin guda biyu din shi kuma manzon allah sallallahu alaihi wasallam da ya dara kuwa daraja to kaga shin waɗannan annabawan da Allah dukkanin inda aka aiko su duk kowa yana son su ba kowa ke son su ba to wannan shi yake nuna Allah bai son su shi yasa malamai suka ce a'a Allah zai sanya wato a ban ƙasa sai a zama sai su zama karɓaɓɓu Allah ya so su amma ana ne galibin mutanen ƙwarai galibi na mutanen ƙwarai za su so su kaga duk mutunan kirki a lokacin annabawa to yana bin annabawa duk mutunan ƙwarai sai ya bi waɗannan annabawan sannan kuma wani lokaci za ka ga Allah ya tursasa mutunan banza ma ya yabi mutunan ƙwarai mutum ba na ƙwarai ba ne ba amma kuma dole ka ji ya yi yabo ga mutunan ƙwarai kuma ya ji yana son shi kun ga an samu wani arne da ya rubutu a kan mutane da suka yi shahara a duniya mutum ɗari ya ce mutane ɗari waɗanda su ne suka fi shahara a duniya ya ce mutum na farko shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaga duk da shi ba musulmi ba ne ba amma kuma ya yarda cewa cikin waɗanda mutane suka yi shahara a duniya manzon Allah ne na farko duk da shi ba musulmi ba ne ba kuma da yawa malamai suka ce wannan ya aza daidai kaga wannan insafi ne na musulmi adalci kenan haka yayi ta kawowa ya kawo wannan ya kawo nan hada arnansu yake kawowa tunda kaga shi dole ya kawo hada arnansu amma za ka yi rubutu ina romo da wanda ya shahara wani arne ai musulmi za ka kawo to kaga a nan wuri din abinda ake nihi manzon Allah yana nihin cewa bayan Allah ya so mutum sannan mala'ika jibril ya so mutum sannan mala'iku sun so bawa to sai kuma Allah ya sanya a ban ƙasa a garinku ne a local government ɗinku ne a jiharku ne a ƙasarku ne ko ma a wani continent ne ma'ana wasu ƙasashe ne ko yanki ne na Afirka ko yanki ne na Turai ko yanki ne na Asiya sai Allah maɗaukakin sarki sai ya sanya soyayya ga wannan bawa sai a rika san shi to amma nan malamai suka ce ba ala nihin wata kowa sai ya so shi ba kana shi ne ƙa'idar don babu wani mutum shi ɗaya a duniya da Allah ya yi kowa so shi babu shi idan da akwai wani mutum da za a so duk duniya a ce ko kuma duk garin su kowa sai ya so shi saboda kirkin shi da mutuncin shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma har haka lokacin da manzon Allah ya bayyana a garin Makka idan ka ɗauko waɗanda ba a san shi sun yi waɗanda ke san shi to kaga ashe ba a izina da mutanen banza ba a ƙididdiga su amma sai a ɗauko mutanen ƙwarai masu hankali to sai a yi awo da su kaga su mutanen Makka ma koran manzon Allah suka yi bacin koran shi ma ca suka yi duk wanda ya kawo shi ko a rai ko ba rai suka ce to za a ba shi raƙumi ɗari za a ba shi kun ga ai ba soyayya ke sa wannan ba ƙiyayya ke sa wannan to an ba a lissafa su a taƙaice dai bayan Allah ya so bawa sannan mala'ika jibril ya so bawa zai sa kuma mala'iku kuma su so bawa to sai kuma Allah ya sanyo soyayya shi kuma a ban ƙasa wala sai mutane kuma su ji suna son wannan mutunan shi ne ma'anar thumma yudau lahu alqabulu fil ardi sannan sai Allah kuma Allah madaukakin sarki ya sanya mishi karbuwa a cikin mutane kuma sai ya je yana son shi kowa zai yana son shi wannan kuma ala nihin mu'uzam na mutane mafi yawan mutane ba wai duka mutane ba wannan kuma Allah shi kadai ke sanya wannan cikin zakatun bayi wani baka taba ganin shi ba kawai sai ka ji kana son shi da an cewa ne kawai sai ka ji ai kai son shi ba kake kuma duk da ba kila ba kasar ku ɗaya ba ko kuma ba jihar ku ɗaya ba
kawai sai ka ji kana son shi saboda wani aiki da yake da musulunci. Kaga lokacin na haka Usama bin Laden ya ta gugurmaya sai ka ji wannan ayi dan turnuku ne na musulunci, kawai sai ka ji kana son shi. Sai a ce kuma ga wani can shi ma ya taso yana gugurmaya ta musulunci, kawai sai ka ji kana son shi. To kaga wannan Allah ne madaukakin sarki yake cusa soyayyar bawa a cikin zakatun bayi, wanda Allah ne kawai ke yin haka. Baka gan shi ba kawai sai ka ga kana son shi, ba ma kasar ku ɗaya ba, kwata-kwata ba, ba ma tsarin wato nau'in kuma na fata ba ɗaya ba ne ba, kawai kuma sai ka ji kana son shi. Saboda mi? Saboda Allah yana son shi, mala'iku suna son shi, kuma Allah ya sanya karɓuwa ga zakatun bayi a kan shi. To wannan alama ce ta soyayyar bawa. Sannan kuma menene yake kawo soyayyar bawa ga Allah maɗaukakin sarki? Shi ne bawa yana yin abin da Allah maɗaukakin sarki ya ce. Allah ba zai yarda da bawa ba ko ya so bawa har sai idan bawan nan ya yi ƙoƙari, yana ƙoƙari wurin biyayya ga Allah maɗaukakin sarki. Duk wanda ka ji Allah yana so ko Allah ya yarda da shi, to yana bin dokokin Ubangiji, saboda Allah ba ya son kafiri. Kada ka ce kawuri an shi ma Allah ya halice shi, to kuma Allah ya halice abu ya ce bai san shi, a'a, ai shi kawuri Allah bai son kawurci ko bai son kafiri. Shi yasa Allah ya halaka so kafirin. Shi yasa ka'ida wanda ya zaka jibinta shi ne wanda yake musulmi mai imani. Waliyin Allah, masoyin Allah shi ne kake so, da haka shi musulmi an hana shi so wanda ba musulmi ba, wanda ba musulmi ba an hana shi. La yattakhidhul mu'minina al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Allah ya hana wannan. Idan ga musulmi ga wanda yake kafiri, to ba ka san musulmi. Sannan shi malamai suka ce shi so iri biyu ne, akwai so na ɗabi'a, akwai so na shari'a. Shi so na ɗabi'a, kana son mutum saboda yana kyauta ma, ya iya mu'amala arne ne, amma ya iya mu'amala. Kun ga yanzu haka ake wadin wannan wata bai raba ce mai kawo manja, za ka ji mata na yabanta tana da kirki, sai ba ta ba da bashi. Wallahi da yawa tana ba mata nan bashi ta tahi, kuma kakkace wai daga sati sai sun kawo mata, ko ba su kawo satin ba, satin ko ba su kawo, ba taɓa yi ma wani wulaƙanci ba. Kaga iya mu'amala ne wannan. Kaga wata kasuwa aka zo nan, aka saɓe mata jarkan manja guda, wallahi malam, aka sace mata, wallahi. To kaga wannan iya mu'amalan, za ka ji kana son wanda ya iya mu'amala. Wannan so na iya mu'amala ga kahuri ba laihi ba ne ba, kahuri ne ba musulmi ba, amma kana son shi saboda ya iya mu'amala. Amma so na cikin ƙwanƙwan zuciyarka, so na shari'a, wannan an hana ka. Diyar da take, diyar da yake mu'amala mai kyau, idan aka ce ga musulmi ga kahuri, zaɓinka shi ne musulmi. Kawai shi musulmi aka aje shi. Da haka ba zai so wanda ba musulmi ba kuma ga musulmi. Wannan shi ne ƙa'idar musulmi. Kuma ko da wannan musulmi ana ganin lalatacce ne, wannan kuma na kirki ne. Shi babban abin da ya gyara shi ne musuluncin. Shi musulunci bai taɓa lalacewa ba, sai dai shi wanda yake musulunci ya lalace. Amma dai shi musulunci yana nan yadda yake, musulmi ne ke lalacewa amma ba musulunci ba. To da haka shi yasa idan mutum da yana da wannan kalmar, to wannan kalmar ita za ta cece shi. Da haka shi ne zaɓin ka. Shi yasa ba a yarda musulmi ko musulma ta aure wanda ba musulmi ba. Musulma mace ba ta auren wanda yake kirista, amma shi musulmi an yarda ya auri kirista saboda shi ƙarƙashin shi take, ƴaƴan kuma dama nashi ne ko sun raba ƴaƴan shi ne. Amma ita in ta auri wanda ba musulmi ba, ƴaƴan shi ne yayi, kuma shi zai ja ta, shi ke kuma samanta, kuma za ta iya bin addinin shi. Sannan kuma shi musulunci hikimar shi nan, ya auri wanda ba musulmi ba,
hikima shine ka iya kwatanta mata kai mata mu'amala mai kyau ta dawo musulunci shine kawai hikimar shine hikimar ba wai kawai kai shekara shekaru kana auren wanda ba musulma har yanzu ba ta zama musulma ba to me a wani musuluncin ka kenan har yanzu kai musuluncin ba in dai za ka yi ma wanda ba musulmi musulunci to ba za a dade ba zai dawo ya musulunci in ko kaga an dade har yanzu to ba kai musuluncin ba ba musulunci ne kake ba wani abu ne kake daban amma in dai za ka yi musuluncin to shi da kanshi ba ma sai an mai wa'azi ba shi da kanshi zai fahimci musulunci ya dawo musulunci kaga kenan ta ruwan sanyi an maido wanda yake kirista ko kuma wanda yake yahudi an maido shi musulunci ta ruwan sanyi ta mu'amala mai kyau to don haka alamun Allah maɗaukakin sarki ya so bawa shi ne bawa ya lazimci yin abin da Allah maɗaukakin sarki ya ɗora mashi ya kiyaye dokokin shi wa fi riwayatin li muslim a wata riwaya ta muslim qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam manzon Allah tsira da abin Allah tabbata a gare shi yace inna Allah ta'ala idza ahabba 'abdan lalle Allah madaukakin sarki idan ya so bawa da a jibril sai ya kira mala'ika jibril fa qala inni uhibbu fulanan fa ahibbu ce ina son wale to ka so shi fa yuhibbu jibril kawai sai mala'ika jibril sai ya so wannan bawa thumma yunadi fis sama'i daga nan sai mala'ika jibril ya yi kira a sama fa yaqulu ya ce inna Allah yuhibbu fulanan lalle Allah yana son wale fa yuhibbuhu to ku so shi fa yuhibbuhu ahli sama'i sai mutanen ko in ce mala'iku da ke sama sai su so wannan bawa wanda Allah ya ce yana so summa yudau lahu alqabul fil ardi daga nan sai Allah ya sa mashi karbuwa a ban kasa a inda yake sai Allah ya sa mashi karbuwa wa idza abghada 'abdan idan kuma Allah yana fushi da bawa ko baya son bawa yana kin sa da jibril sai ya kira mala'ika jibril fa yaqulu inni ubghidu fulanan sai mala'ika sai Allah madaukakin sarki ya ce mala'ika ina ibalu san wani ina kin wani Allah zai ce mala'ika jibril ina kin wani ba na san shi fa yubghiduhu ka kishi fa yubghiduhu jibril sai mala'ika jibril ya ki wannan bawa kawai nan take sai jibril kamar shi thumma yunadi fi al-sama daga nan kuma sai mala'ika jibril ya kira ga sauran mala'ikun da ke sama sai ya ce musu inna Allah yubghidu fulanan lalle Allah baya kamar wani baya san shi fa abghiduhu kuma ku kishi fa yubghiduhu al-sama'i sai waɗannan mala'iku da ke sama sai su ki wannan bawa kawai sai su ji tannan take sai su ba su kamar wannan mutum thumma yudau lahu al-baghda'u fil ardi daga nan kuma sai Allah madaukakin sarki ya sa kiyayya sai Allah ya sanya kiyayya ga waɗanda ke ban ƙasa mutane su ji ba su kaunar wannan mutum kawai sai a ji ana ba a san shi bayan Allah ba ya kaunar shi mala'iku ba su san shi kuma sai Allah ya sanya wannan kiyayya kuma ga sauran mutane sai kuma su ji ba su san shi wannan hadisi kamar da muka gani Imam Muslim ya rawaito shi a can baya shi kuma Bukhari da Muslim suka rawaito hadisin amma wannan riwayar ta Muslim ce shi kadai abinda wannan yake nunawa ƙari ne akan abinda muka ji na ƙarshe saboda a bangare na farko na hadisin shine wato hadisin farko ya magana amma kuma bangare na biyu na riwaya hadisin shine babu shi a cikin riwaya ta farko mala idan Allah yana kin bawa sai ya kira mala'ika jibril ya ce ba ni san wane ka kishi sai ya kishi kuma ya kira sauran mala'iku su ki wannan bawa sannan sai kuma Allah ya sanya ma sauran mutane a ban kasa su kiyayya da wannan bawa lalle wannan hadisi abin da yake nunawa shine dukkanin wanda Allah yake so
to kuma Allah madaukakin sarki kuma sai ya sanya soyayyar shi soyayyar wannan mutunan ga kuma zakatun bayi sai bayi su ji suna son wannan bawa to ashe ita ba kiyayya haka take idan Allah madaukakin sarki kuma ya ki bawa sai kuma ya sanya wannan kiyayya kuma ga zakatun bayi kuma sai su ba san shi to amma a nan wurin kamar yadda muka yi bayani a can ba wai kawai in an ji ba a san wane ba sai a ce to wannan Allah ba ya san shi kuma ba mala'iku ba su san shi ba wannan ba shi ba ne ba madubi ƙa'ida shi ne Allah maɗaukakin sarki yana son ya kiyayya bawa ga al'umma da sauran mala'iku a lokacin da wannan bawa ya bijire mu dokokin Ubangiji a lokacin da bawan ne yake karya dokokin Allah yake saba mu umarnin Ubangiji to sai Allah ya sanya kiyayya ga bawa to sai jama'a su ki shi to amma a lokacin da za a ji wasu su ba su san wane wannan ya faru ga da yawa daga cikin malumma da yawa daga cikin malumma hatta sahabbai ba sun gamu da irin waɗannan abubuwa su je a tsane su a wurare da yawan manyan malamai an kore su daga garuruwansu kun ga Imam al-Bukhari a garin su Bukhara kore shi aka hana shi zama dole ya hijira ya koma wani gari da yawa daga cikin malumma an kore su a garuruwansu hatta nan kusa-kusa Shehu Dan Fodiyo in kun lura ya samu baƙin jini a da yawa daga cikin sarakunan wannan lokaci sarakunan Hausa Dan Fodiyo an bai zagon ƙasa sosai a lokacin da yake da'awa ya samu ƙalubale mai yawa a wurin sarakuna to amma sai Allah ya taimake shi da da'awar shi ta samu karbuwa ga wasu daga cikin manyan mutane sannan Dan Fodiyo ya yi sa'a ya yi hajji hadi ya yi to wannan ya taimaka mashi wurin Allah maɗaukakin sarki ya ɗaga darajar da'awar shi kuma ya ci nasara da haka dan wata kiyayya ta wasu shaks shaksiyar mutane su yan tsiraru suna kin wane kuma ba wani abu ne ba aka bibiya ba wani abu ne na rashin gaskiya ba wani abu ne na saba ma Ubangiji ba to wannan ba a aza wannan abu sabi zanin au za a auna shi a ce Allah ba ya san shi haka shi ba wancan soyayyar ba a cewa sai kowa ya so bawa a ka iya ganin wani mutumin kirki ana san shi nan wasu ba san shi wannan bai nuna kiyayyar shi ga Allah saboda ita soyayya akwai wani akwai ta son zuciya akwai kiyayyar son zuciya to ita kuma shi wani wanda ya sa ma zuciyar shi kiyayyar ka to tabbas ba a kiyasta wannan kiyayyar a matsayin adalci wurin shi da haka dai a takaice wannan hadisi yana nuna idan Allah maɗaukakin sarki na son bawa to Allah maɗaukakin sarki yana sa mala'iku su so shi kuma mutane su so wannan bawa haka kuma idan Allah yana ƙin bawa yana sa mala'iku su ƙi shi kuma bayi ba su ƙi shi to Allah ya sa mu cikin waɗanda Allah yake so hadisi na gaba wa an Aisha radiyallahu anha anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ba'atha rajulan ala sariyatin fa kana yaqra'u li ashabihi fi salatihim fa yaktubu qul huwallahu ahad falamma rajau dhakaru dhalika li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa qala saluhu li ayyi shay'in yasna'u dhalika fa saluhu fa qala li annaha sifatur rahman fa ana uhibbu an aqra'u biha fa qala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam akhbiruhu anna allaha ta'ala yuhibbuhu muttafaqun alayhi an kai wannan hadisin daga Aisha Allah madaukakin sarki ya kara mata yarda anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ba'atha rajulan ala sariyatin lalle manzo Allah tsira da abinci Allah su tabbata a gare shi ya tura wani mutum ya zama komanda na wata rundula da manzo Allah ya tura yaki idan aka ce sariyatin ko dai rundunar da manzo Allah ya yi ta yaki
ya fita da rundunar shi amma sai cikin wannan rundunar sai kuma ya zabi wasu mutane wasu sahabbai sai ya tura su wani wuri ga rundunar ta tayi kuma sai ya tura su cikin wannan rundunar su tayi wani wuri ko kuma manzo Allah ba na gida da shi bai hita ba sai ya tura wannan rundunar sai ta tahi yaki wannan ita ake cewa sariya bala dai runduna wadda manzo Allah baya cikin ta ita ce sariya shi yasa duk yaki da akai ba manzo Allah ciki to sai a ce mishi sariya shi kuma yaki da manzo Allah ya shiga cikin shi a ce mishi gazwatu wato yaki ne da kaji an ce gazwa gazwatu kana gazwatu tabuka gazwatu badar gazwatu hudai to wannan dukkan manzo Allah na cikin yakin amma idan kaji an ce sariya to yaki ne wanda manzon Allah baya ciki to Aisha take ba da labarin cewa manzon Allah ya tura wani mutum a matsayin komanda na wata runduna to wannan komanda da aka tura fa kana ya qara'u li ashabihi fi salatihim sai ya kasance a sallolin su lokacin da suka tahi to sai ya rika karanta musu karatun sallah in yayi karatun to duk karatun da ya bayaktibu sai ya rika rufe wannan karatu da qul huwallahu ahad sai ya rika karanta qul huwallahu ahad bala duk abin da ya karanta to sai kuma ya ƙara qul huwallahu ahad ya ciki idan ya karanta wata sura to kamin ya ruku sai ya karanta qul huwallahu haka ya rika yi falamma rajau lokacin da wannan rundunar ta dawo zakaru zalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sai sahabbai suka ambata ma manzon Allah abinda ya faru lokacin da suka tayi wurin yaki ai kaji wannan komanda da ka tura ba duk karatun da zai sai ya karanta qul huwallahu duk karatun da zai ya karanta qul huwallahu to shikenan sai manzon Allah faqala sai manzon Allah ya ce saluhu li ayyi shay'in yasna'u dhalika ku tambaye shi me yasa yake yin haka me yasa yake yin haka faqala sai wannan mutulan da aka tambaye sai ya ce shi abin da yasa yake wannan la'anna sifatur rahman domin ita siffa ce ta Allah siffar Allah ce qul huwallahu siffa ce ta ubangiji idan kun lura an ce qul huwallahu ahad ka ce Allah shi daya ne kaga wannan siffa ce ta Allah ai kadai ta Allah ko yace to saboda siffa ce ta ubangiji subhanahu wataala fa ana uhibbu an aqra biha sai na so sai naga ina son in karanta ta kawai saboda ita siffa ce ta Allah to lokacin da aka tambaye shi ya bada wannan amsa sai suka dawo suka ga manzo Allah ai kaji abin da yace yace saboda siffa ce ta Allah shi kuma sai ya je yana son ya karanta ta saboda wannan siffar ta ta fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai manzo Allah tsira da abin da Allah tabbata a gare shi yace akhbiruhu ku bashi labari ku gaya mashi anna Allah ta'ala yuhibbu lalle Allah madaukakin sarki yana son shi muttafaqun alayhi bukhari da muslim suka ruwaito wannan hadisi to kaga a nan wurin yana daga cikin alama ta Allah na son bawa shine bawa ya karanta qul huwa ya rika khitabi da qul huwallahu ahad a karatun shi alama ce ta son bawa idan dai bawa yana yi da irin wannan niyyar amma a yau dan kai kana tarihi da qul huwallahu ba dan wannan niyyar ba kila ma dan ka burge kake to kaga nan dai ba lada idan kai ne dan ka burge ba lada ko a ce ka iya karatu ko karatun ka burge mutane kawai dan ka burge to nan ba lada ba wai maganar ba Allah ya soka ba a maganar kai yanzu ba ka tsira ne da kanka tana yiwa ba ka samu zulubi saboda ayar ya ta shigo ita kuma da tana rusa ayyuka to kaga ya ka bi da kwandakon sai kaga cewa idan mutum yayi ne dan saboda wata burgewa ko na maka bancin wannan to sai ya tashi bai da lada ko ta sisin kwam to amma a nan wanda ya don Allah sannan ba wannan sura ba ko ta aya ce kake maimaitawa saboda aya ce da ke da alaka da tauhidi kuma kai ne saboda tana da kadaita Allah to wannan zaka samu wato zaka samu soyayyar Allah a wurinka kamar yadda wannan sahabi shi ma karanta wannan
sura shine abin da ya kai shi zuwa ga son Allah ko kuma Allah madaukakin sarki yana son shi. Wannan hadisi shine hadisi na karshe a cikin wannan babi da ke nuna alamomi na son Allah ga bawa. Da haka to babin mu na gaba shine babu tahdhiri min idha'i salihina wa da'afati wal masakin. To babi da zai magana ko bayani akan gargadi akan masu cutar da salihan bayi da waɗanda suke da rauni da kuma talakawa. Na'am. Kamar yadda muka ji wannan hadisin abinda yake nuna mamu idan mutum ya aikata wani abin da baka gane ba to kakka yake mai hukunci sai ka tuntube shi ka ji me yasa ya wannan abu. Kun ga a nan wuri don akwai wani tarihi da ake ba da wani abu zai dalilkai rawani mai risala haka ce shi wannan malami didi jeban sai ingancin shi tarihin ba amma dai ana yawan ba galibi da aka karanta risala za ka ga malamai suna karanta ma shi malaman zauri amma dai ba mu san ingancin shi ba. Cewa shi a garin da an kawo giya ya sai ta kawai sai ta sai ta ɗauko tulunan giyar da ana kawo gidan shi ce to malam kai ba an hana shan giya da sayan ta kai kana saye ce wasu suna ta zargi shi a karba kalla kai ya kake saye giya. To shi kenan sai wani dai ya zo ya tambayi malam ce Allah shiga ta malam wani abu ne yana ɗaure ma kai giyar garin nan ya ce ma kai ke saye ta ce ƙwarai ka. Sai ce to wai malam ya sha ne yake sai ce to abinda za a yi tun da ai sawa aiki a ɗauko tulunan a ci shiga gidan malam ya ce to na baka dama yanzu dama an kusa sauke giya za a kawo ka zauna nan ka ga abinda ake da ita. To shi kenan mutunan nan ya je ya zauna yana nan sai ya ga an fara shiga da tulunan giya sai ya bi aka ce da zuwa sai ya ga malam ashe wani tafki ke gare shi gidan shi duk wanda ta zo sai ta juya wannan giyar nan cikin tafkin duk wanda ta zo nan za a juya giyar shi kuma mine da yake ma da yasa malam yake sai ya giya ya ce to dama nan kadai ake sai da giya ya ce to in ya saye ta duka ya ce to yanzu ba wanda zai sha giya yanzu wai wannan shi ne hikimar malam. To kaga yanzu nan wannan bayanin inda ya inganta kaga a nan wurin kaga ba za ka tuhumi malam ba saboda baka san me yasa yake sai wannan giya ba ko amma in ka je gaba sai ka ce kai ai kai ka je wani malami ba shi ke sai giya duka kaga sai ka ce duk gidan shi ake watan da giya ka hukunta shi baka tambaye shi ba to amma da ka tambaye shi sai ka ji me yasa yayi wannan haka yasa yayi haka. To kaga a nan wurin shi ma ba su ce mai dan meye wannan ba yana tarihewa da kulhuwan lahu dan ba su da dalilin za su hana shi to amma dai tunda sun dawo wurin da za su yi tambaya sai za su suka gaya manzo Allah ga wani abin da ya faru shi ko manzo Allah bai ce komai ba sai ya ce a ku tambaye shi me yasa idan dalilin shi ya zama dalili ne mai kyau shi kenan idan dalilin shi ya zama ba mai kyau bane ba to shi kenan kuma kan dalilin dai za a kawa da haka sai wannan ya zama da cewa sai ka tambayi mutum me yasa kai kaza to shi kenan sai kai mai hukunci da haka kada ka ga mutum ya aikata wani abin da a zahiri wannan abin ba daidai bane to ka tambaye shi tana yiwa ya faɗi maka dalili sai ka gamsu tana yiwa ka gamsu da dalilin da zai baka kawai sai ka ga mutum yana cin abinci cikin azumi wallahi malam wani kawai na ga yana cin abinci
gida na je na tada yana cin abinci ashe wannan bai azumi to kaga baka tambaye ba kila in ka tambaye sai ka ji dalili da ranar azumi ne ko to kila sai ka tambaye sai ya ce kai wallahi kuma aka ce lahi shi lau sai aka ce ai daga tahiya ya dawo kwanan shi biyu ya dawo daga tahiya dawo shi ma kenan da Allah to yanzu bai da uzuri kaga yana da uzuri matahi an ce ya aji azumin shi da haka in zaka tahiya daga wani wuri zuwa wani wuri ka aji azumin ka baka yi laihi ba daga Kano daga Kaduna daga Puntuwa zaka taho ka ce zaka aji azumin ka lahiya lau ka zo kuma ka ci abincin ka ba wani matsala wannan an halatta maka amma kuma sai ka ce a ni ba zan aje ba zan yi azumi na wannan ko ba wanda ya ce ba ka yi laihi to kaga kenan wurin sai an tambaye mutum za a yi mai hukunci da abin da ya aikata ba kawai da ya kaza ba a ce a yi kaza ne da haka ba a yanke mutum hukunci da abin da aka ga ya yi na zahiri har sai an tambaye shi shi ya ba da fassara abin da ya ko ba a sun ko bayanin abin da ya aikata to sai a hukunta shi da wannan abu sai a hukunta shi Allah ya sa mu dace da haka a takaice wannan babi kamar yadda malamai suke sharhin shi a dunkule babi ne da yake nuna alamar son da Allah yake ma bawa to nan kuma malamai suka ce abuwa ne guda biyu ko dai alama kai kana son Allah ko kuma alama Allah yana son ka duka a cikin babu mun fahimci wannan a cikin babu alamar kai kana son Allah ko kuma alamar Allah yana son ka da akwai ta aya ta farko Allah ya ce qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'u idan kuna son Allah to ku biyo ni kaga nan alama ce ta idan mutum yayi wannan to yana son Allah yana son Allah shi in dai ya bi manzon Allah to ya nuna yana son Allah to sai kuma alama shi Allah kuma yana son ka sai Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu kaga wanda ya rida daga cikinku sai Allah madaukakin sarki ya ce to da sannan Allah zai kawo wasu jama'a waɗanda su kuma Allah yana son su su ma suna son Allah to amma akwai wasu abubuwa da Allah ya suka yi sai Allah yake son su Allah madaukakin sarki ya ce adillatin alal mu'minina su suna tausaya ma suna tausan mu'minai suna tausan musulmai a izzatin alal kafirin masu izza ne suna gwada izza da girman su ga kafirai ba su zama ba su yin sako-sako ga kafirai yujahiduna fi sabilillahi suna yin jihadi don Allah to kaga wannan shi kuma shi zai sa ba Allah ya so bawa ayyuka ne da Allah yake son bawa da su wala yakhafuna lawmata la'im kuma ba su zargin mai zargi ba su tsoron zargin mai zargi in suna yin biyayya ga Allah to kaga a takaice shi babin yana magana ne akan abubuwa guda biyu ko dai shi bawa alamar da Allah yana son bawa ko kuma alamar da bawa yana son wato alama ce ta bawa yana son Allah madaukakin sarki son shi da Allah shi yasa yake yin kaza ko Allah yana son bawa shi yasa bawa yake yin kaza to duka dai wannan yana nunawa kenan dai babban kambe ga bawa da zai rike wanda Allah madaukakin sarki yake da alama yana son Allah shine biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce in kuna son Allah to ku biyo ni kenan nan waɗanda suke masoyan Allah sune waɗanda suke bin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bin manzon Allah shike nuna son ka da Allah shikenan kawai to Allah ya sa mu cikin su ina ganin kuma ne ya kamata mu dakata saboda lokaci idan Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu tashi babi na 48 abinda muka karanta daidai Allah shi ba mu ladan shi wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe Allah shi gafarta mana Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon kauce mata ya shiryar da mu ta farkin sama da daici muna addu'a ga yan uwanmu da suke halin takura a inda suke wanda suke fama da wannan tashi tashi hankula a wuraren su Allah ya kai musu zaman lafiya
sannan waɗanda aka kama da sunan kuɗin fansa Allah maɗaukakin sarki ya sa musu mafita Allah ya kubutar da su ya kubutar da su daga hannun waɗannan biyu wuraren da kuma wannan annoba bata isa ba Allah ya tsaida ta daga isar ta wurin Allah ya zaunar da mu lafiya ya zaunar da ƙasarmu ya zaunar da jihanmu da kuma ƙananan hukumomin Allah ya zaunar da su lafiya da dukkanin garuruwan musulmai muna roƙon Allah maɗaukakin sarki azumi da muka yi shekaran jiya da jiya na tasu'a da ashura da addu'o'in da muka yi cikin wannan lokaci muna roƙon Allah ya amshi ayyukanmu baki ɗaya ya amshi wannan azumi da muka yi ya aza mana su bisa ayyukanmu na alkhairi abubuwan da muka yi addu'o'i kansu musamman abin da ya shahi tashi-tashin hankula da tsadar rayuwa muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya kawo mu sassamci muna roƙon Allah ya kawo mu ruwan sama mai yawa mai albarka Allah ya sanya mu wannan damana mai albarka ya ƙara mana ruwa da za a samu mai yawa kuma mai albarka wanda bai hikarin gidajenmu ba subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamu alaikum wa rahmatullah